Wato masana kimiyyan haske na musamman sun gano cewa duk inda ka haɗa launukan haske guda, ma'ana mararrabansu, inda hasken suka haɗu a tsakiya zai baka farar haske tamkar abin da ake kira fluorescent. Saboda haka abin da za mu koya a yau kenan wanda ake kiranta Channel Mixer. A kasance tare da mu. malamingida.com makarantar matasan Arewa. Assalamu alaikum ɗaliba ko kuma ce ɗalibai, ya danganci wa ke kallo da sauraro a daidai wannan lokaci. Barka da zuwa malamingida.com. Sanin abin da ake kira Channel Mixer ya zama wajibi wa duk wani ɗalibi da yake so ya zama ya sayi nagari ya mai da kuɗi gida. Amma domin mu fahimci abin da nake nufi, bari mu nufi fuskar na'ura mu ga abin da za mu koya a yau. Kamar da muke iya gani a fuskar na'ura ta, ina da wato labule wanda ake amfani da shi, ake kiran shi unveiling curtain. Ma'ana idan kama a ce kamfani tana so ta bayyana wani abu kuma ba ta so ta baka cikakkiyar fuskan, ana amfani da irin wa'annan labulen ne. Bari in shigo da wani hoto domin mu fahimci abin da muke nufi. Idan yanzu na zo ne na ce Control I, ya kawo ne nan. Bari in ɗauko wannan frame ɗin nan. Idan na zo zan aje frame ɗin kamar yadda kuke gani a nan, to sai in aje ta a nan. To yanzu da shike na bayyana a fuskan kai ka riga ka ga cikakkiyar hoton. To abin da ke son yi shine zan ɗauko labulen, sai in right click, sai in ce order kamar da muka yi a Jami'ar koyon Coreldraw, sai in zaɓi wato to front page. To za mu tarar da cewa labulen ya hauro kuma ya rufe wannan sauran hoton da ba ma gani. To za mu iya ƙara girman ko mu ma matso da ita haka. To kaga idan muka seta zai zama tamkar wani dama zai aza dama tun can akwai labulen, sannan kuma an ɗora ta bisa kan wannan hoton da muke iya gani a baya. To me yasa nake so ka san mahimmancin ita Channel Mixer? Akwai yanayin da za ka zo ka samu wani aikin da idan kana buƙatan kayan alatu, in suka ce to mu ba ma son farar ƙyalle, so muke ka ba mu koriya, ya za a yi? To bari ma dai in nuna muku inda na sayi wannan. Abin da yake faruwa shine idan ka zo wato Shutterstock. A Shutterstock za mu tarar da cewa ga wannan labulen, ga wato ruwan bula, ga faran kamar da kuke gani, sannan ga mai ruwan gwal da dai sauransu. To kaga idan ka zaɓi guda ɗaya a ciki, misali barin ce na zaɓi wannan, kamar da na faɗa a darasin da ya gabata, za ka tarar da cewa kowace hoto yanzu kamar misali duka wannan guda 6 wato $2.9. Sannan kuma a yawanci akan sayi wato 10 ne a lokaci guda. Saboda haka to kaga idan ka gama samun wannan an ce maka a'a koriya muke so ko ja, ta ya za ka yi? To a nan a wannan darasin zan bayyana maka asirin yadda za ka canza abu fara ta dawo kowace irin launi da kake so. Saboda haka a cikin sauri ba tare ɓata lokaci ba, bari nuna muku a Coreldraw. Idan muka zo nan za mu zaɓi ita wannan ƙyallen, ba tare da ɓata lokaci ba za mu nufi wato nan effect. Idan muka zo effect sai mu zo ɓangaren adjust. Idan muka zo adjust sai mu gangaro ƙasa, za mu tada wani wuri an ce Channel Mixer, sai mu zaɓa. To yin haka ke da wuya, za mu tarar da wasu kayan sete-sete a nan wajen. To a nan ne fa za mu fara garwaya abin da muke so mu fara garwayawa. Misali yanzu nan muna RGB amma kuma na nan a ɓangaren ja. Saboda haka za mu fara wasa da wa'annan kayan juye-juyen. To da zarar muna taɓa za mu tarar da cewa labulen ya fara canza launi. Yanzu idan ina zuwa nan kamar da muke iya gani, sannan nan ma sai mu wato ƙara ko mu rage, sannan sai mu zo mu ɓangaren ja. Kamar da muke gani yanzu ya dawo ruwan bula. To saboda haka za mu zo nan ɓangaren mu ƙara yanayin ja.
to sai mu sake gangarwa sai mu ce a koriya green channel kenan, sai shi ma sai mu yi taɓe-taɓen mu ga ya zai kaya. To kaga ƙyallen da muka ganta wato tana nan a fara, to ya aka yi aka samu wasu launukan da ke ciki. To kaga amfanin channel mixer kenan. Saboda haka kamar kullum za mu ajiye maka wayannan labulan a shagonmu ka sauke kyauta ka gwada aiki da shi. Saboda haka wannan 'yar gajeruwar darasi ne, amma na zo ne in bayyana maka yadda za ka yi amfani da channel mixer domin aiwatar da wasu ayyukan da za ka zo ka tarar nan gaba. Saboda haka idan har yau ne kake zuwa wannan shafin mu ta malamingida.com, so nake ka danna subscribe kuma ka bayyana wa 'yan uwa da abokan arziki cewa fa ga inda fa ake samun koyarwa mai inganci ta kunshin na'ura, musamman ma Coreldraw cikin sauƙi kuma a harshen Hausa. Saboda haka ina fatan wannan darasin ya ƙayatar, sannan kuma sai mu sake haɗuwa a wata darasi na gaba. So a wannan lokacin nake cewa ina godiya domin zarafin da ka bani, kika bani, ko kuma kuka bani domin koyar da ku a daidai wannan lokaci. Na gode.